Dakata karan bana. Wace ki tafi? Na san ki, ke ma kin sani. Babu buƙatar ɓata yawon baki tsakaniya da ke. Fitar da wannan kalma daga bakin ki zuwa bakin wani daidai yake da fitar numfashin da ke tare a gangar jikinki. Ƙetare wannan magana tawa, zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai irin ki. Kina jin gargadin da na gaya miki? Kina jin na ji. Kya iya tafiya. Zo ki wuce na ce miki. Sha. Ina gama mutuwa za ta yi. Sai me? Sai me idan ta mutu? Ƙarami aikin gidanmu ce fa, kuma ita talakawa ce. Sai me?